Kanawa mu kara faɗa. Ana da raga dare yayi jama'ar Kano. Yau za mu fara gyaɗa. Ana da raga dare yayi jama'ar Kano. ga Abba ya dawo. Ana da raga dare yayi jama'ar Kano. Mai guri ya zo. Ana da raga dare yayi Aban Sani Abbas ga dai waƙan nan. Ana da raga dare yayi jama'ar Kano. Mai guri ya zo. Ana da raga dare yayi jama'ar Kano mai guri ya zo. Da takara na ma Abba Kabir Yusuf na ce damuna ta zo. Sun ci goro ba yanzu sai kwallo jihar Kano nawa ya dawo. Ana da raga dare yayi jama'ar Kano mai guri ya zo. Dan takara na mu Abba Kabir Yusuf na ce damuna ta zo. Sun ci goro ba yanzu sai kwallo jihar Kano nawa ya dawo. Abba Kabir Yusuf masoyin mu ya dawo. Shi za mu zaɓa mu kyala bugagwancin da shaidarsa an kawo. Mu kula da kyau da kari na kula ma'ana gano da jikin bawo. Kura-kura mai kuli ta zo da kan kwaɗan yaɗi ya kan zo. Ana da raga dare yayi jama'ar Kano mai guri ya zo. Dan takara na mu Abba Kabir Yusuf na ce damuna ta zo. Sun ci goro ba yanzu sai gwallo jihar Kano nawa ya dawo. Suka yi mana babu kunyar siyo ƙarya. Sun tara taron siya ba shara dole za a yi farin gaya. Jama'ar Kano yau muke watuni kafin mu koma batun layya. Batun siyasa muke yi yan cikin da zaɓin mu ya dawo. Ana da raga dare yayi jama'ar Kano mai guri ya zo. Dan takara na mu Abba Kabir Yusuf na ce damuna ta zo. Sun ci goro ba yanzu sai gwallo jihar Kano nawa ya dawo. Muna maraba da Abba Kabir Yusuf Kanawa mu dau haske. Mu kyala mugun duhu tafiya ta su babba tilas akwai sake. Sun bata tsarin kanan mu gaba daya dole hanya ta san falke. Mu zage dan sai mu yunkura rani ya wuce damuna ta zo. Ana da raga dare yayi jama'ar Kano mai guri ya zo. Dan takara na mu Abba Kabir Yusuf na ce damuna ta zo. Sun ci goro ba yanzu sai gwallo jihar Kano nawa ya dawo. Sakon Abbas na sana Abbas na Abba aikinsa yayi daidai. Hidima ya ɗauka don tafiyar mu gaba gadi ɗaya bayan ɗaya. Da jiki da dukiya karfi har ma lokacinsa ya bayar dai. Muna dubin godiya ga Abbas Sani Abbas Gwale sai mun zo. Ana da raga dare yayi jama'ar Kano mai guri ya zo. Dan takara na mu Abba Kabir Yusuf na ce damuna ta zo. Sun ci goro ba yanzu sai gwallo jihar Kano nawa ya dawo. Sun yi abin da suka yi a waccan shekarar gata ta juyo. Tsara da suka kage da sharri yan daba na ta kai kawo. Dama Kanawa wannan ranar suke jira gata ta dawo. Hiraraka a gidan murmutar ko mu kai gashi ya kamo. Ana da raga dare yayi jama'ar Kano mai guri ya zo. Dan takara na mu Abba Kabir Yusuf na ce damuna ta zo. Sun ci goro ba yanzu sai gwallo jihar Kano nawa ya dawo. Jirgin sama ba ka jin tsoron tashi sama a dare rana. Damuna idan ta yi za ka ji tsawa ga shida a dare rana. Wani dai kurege ya rasa hanya ga su baushe akwai kuna. Da kan daka ma dubu sarki shi kan daka mai dubun mando. Ana da raga dare yayi jama'ar Kano mai guri ya zo. Dan takara na mu Abba Kabir Yusuf na ce damuna ta zo. Sun ci goro ba yanzu sai gwallo jihar Kano nawa ya dawo. Ga wahainiya mai sauya su bakin gagara a gidan sarki. An faɗan Kabir mun takura domin yau Kano ba ruwan sarki. An zare muke mu haka wasu ja'e gabatar a dole ko sinki. Dutsen nika na gurin mata abban Kano gashi ya dawo. Ana da raga dare yayi jama'ar Kano mai guri ya zo. Dan takara na mu Abba Kabir Yusuf na ce damuna ta zo. Sun ci goro ba yanzu sai gwallo jihar Kano nawa ya dawo. Abba gida gida bana al'amarin zai tabbata godiya min yi. Yanzu na gane ya wuri ya fada kwata lokaci yayi. An fara tattara jaki mai kiwon bata firgici yayi. Jikon kada ba na burgu ba da ya kwankwada gashi ya furzo. Ana da raga dare yayi jama'ar Kano mai guri ya zo. Dan takara na mu Abba Kabir Yusuf na ce damuna ta zo. Sun ci goro ba yanzu sai gwallo jihar Kano nawa ya dawo. Bana sai fa Abba Kabir Yusuf rikon Kano mai dubun baiwa. Na ma dubu gogar malin zamun Kano mai da su gawa. Kai ne da kin marikin rodi na ginin Kano ban ga kowa ba. Yau alfijir a gidan kowa sauyi kawai babba ya dawo. Ana da raga dare yayi
Kano mai guri ya zo. Dan takara na Abba Kabir Yusuf na ce damina ta zo. Sun ci goruba yanzu sai gwallo jihar Kano nawa ya dawo. Shekaru 8 ba siddi balle kari a ban ji daɗi ba. Dole in guje wa ɗini wahalar motar haya ban yi bacci ba. Wani ya kamata mu zo da guda gangariya ba su rago ba. Abban Kano mai halin girma zakin Kano gashi ya dawo. Ana da raga dare yayi jama'ar Kano mai guri ya zo. Dan takara na Abba Kabir Yusuf na ce damina ta zo. Sun ci goruba yanzu sai gwallo jihar Kano nawa ya dawo. Ashe zaki na nan zauren zuma za mu yi lasa. Wanda muke magana mai alkhairin sama za mu ɗauka. Da kayan marmari da abin lasawar al'umma kan ku yi nisa. A faɗa ɗauki in yayi na ankara na wana dauko. Ana da raga dare yayi jama'ar Kano mai guri ya zo. Dan takara na Abba Kabir Yusuf na ce damina ta zo. Sun ci goruba yanzu sai gwallo jihar Kano nawa ya dawo. Yau ina kanawa alkhairi ya bayyana mu fito kwata. Da jarmiya da miyar kuka kai ka sani da akwai rata. Mun tabbata bana ba su da bangon jingina duka kwata-kwata. Abban kawai mai dubin baiwa hakkin ka ne gashi ya dawo. Ana da raga dare yayi jama'ar Kano mai guri ya zo. Dan takara na Abba Kabir Yusuf na ce damina ta zo. Sun ci goruba yanzu sai gwallo jihar Kano nawa ya dawo. Tafi ake wasu na murna abban Kano gashi ya dawo. Matan gida da yara maganar abban suke tun da ya dawo. Mai tururuwa mai gida abban Kano namu ya dawo. Muna jira gashi har mun zo na ɗazu ne yanzu ya dawo. Ana da raga dare yayi jama'ar Kano mai guri ya zo. Dan takara na Abba Kabir Yusuf na ce damina ta zo. Sun ci goruba yanzu sai gwallo jihar Kano nawa ya dawo. Kula da kyau mai farin kwai kaza a kasa karkiyo kunci. Shirwa tana yawo kaza ta yi kyankyasa dole sai ta ci. Dole Kano ma dubu giwa kun take duk masu ganganci. Suna gudu sun gano sarki sun ankara ma dubu ya zo. Ana da raga dare yayi jama'ar Kano mai guri ya zo. Dan takara na Abba Kabir Yusuf na ce damina ta zo. Sun ci goruba yanzu sai gwallo jihar Kano nawa ya dawo. Dokin kara bai zuwa yaƙi ku gaya musu na faɗa ni ma. Wani gaskiya za ta yi aiki sai mun kaɗe masu ɓamɓarma. Ta lura ba gashi in ji mai aikin ki sosai a je nema. Ai shimfiɗa a gidan sarki abban kawai mai guri ya zo. Ana da raga dare yayi jama'ar Kano mai guri ya zo. Dan takara na Abba Kabir Yusuf na ce damina ta zo. Sun ci goruba yanzu sai gwallo jihar Kano nawa ya dawo. Ana da raga dare yayi jama'ar Kano mai guri ya zo. Da takara na Abba Kabir Yusuf na ce damuna ta zo. Sun ci goruba yanzu sai kwallo